kai na ce maka akwai kaji. To na ce mu akwai kaji, ka ce mu akwai kaji mun shiga to na ga ban ga kaji ko guda mu dai ƙara dubuwa din nan gidan da kake gani ko. Mu je mu duba kejin confirm akwai kaji a cikin. Wato ainihin ku subscribe da mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin